tunaninki tarbiyarki a tsare, kyan halinki nutsuwarki kaman kanki a daure. Kina burge ni duka inda zani, a cikin tunani ke kike raka ni. Kin yi nisa zuciya kina guri daya, na adana ki gimbiya ta na dace. Kallon kin yana yi sai na ɗimauce, wani yanayi nake shiga na da burci. Bambarinki ba na so na barki, bambarinki ba na so na barki. Zuciya daya, soyayya guda daya, jini daya, gida daya. IBM on the link.